Sunan channel fadi ai sai an fito da abin ne ta kasa sunan channel Salman Sas TV to and Uzan Arewa TV and Margamarga TV and Margamarga TV and Dan Zaki TV to and Dan Kano TV Allah ko sai baba TV marga ga marga marga ce maraman kafta ga mala Haruna Wajen ga tari ba eh waje ga tari sai lungo waje ga tari sai lungo ka sai ko makan ai ba sun eh bara zugo ga excellency ake cewa gai ni ma fa na iya zoom less rabu da wannan hanya dai na zugo ka yanda kuka rabu da garin ku da ba nan ne garin naku ba za ku tafi ko ba za ku tafi ba wai ba ganshi ba aka sai za ku tafi ko ba za ku tafi ba sai ga an rusa kasan nan ina ga rusa kasan nan ya bada mawaki wal dan kunci abin nan kadan da kasa dai sosai ina dan hango shi san dan ja babbar ehn ko ka rife shi da babbar ja babbar kawai dan yi man kare kasa da yawa nan yayi wala kan shi wannan ko ba Allah ko manzon Allah ko bi iyayen ku zauna da kana ganin to in ko kake bin Allah za ka ni ma zo ka rike mun inda kar dan rike mun ba ni san ne idan kake in kake jin ku dan rike mun ni ma in shiga inda kar aga ta da da ka hadu da kubura dako da ka hadu da kubura dako wannan ka hadu da Mansura Isa kubura dako ai ba ne kaga ka bi Allah da wannan ka zauna lafiya eh kamar uzan arewa kai kuma wala ka daina bin gidajen gala gidajen gala ai kana ai matan gidan gala wanki da gidan dambe da gidan gala zuwa sana'a al'amin ba sauri yake yi sai kuma ka tsaya kana ana ta wasa zan tona wa asiri Tofa ga ga Ma'awiya Ma'awiya ga ji hula ne Ma'awiya mure hulan mana a wannan hula ariya ne